Ta yaya haka suke samun kowace irin hacking software cikin sauƙi ba tare da sun wahala ba? Well, da farko dai haka suna zuwa su buɗe google.com. Idan Google ya buɗe sai su yi searching ɗin, a nan wajen za su rubuta file sai su sa type. Kun fahimta? So a nan wajen za su saka colon, so sai su saka file ɗin da suke nema. Idan application ne na Android za su rubuta APK. Kun fahimta? Muna kiran shi da file extension. So a nan wajen ni ina neman APK ne, wato Android application. So application ɗin da nake nema shine Tamus. So a wajen nan kawai za su buɗe double quote ne. Kun fahimta? Ga nan, so a tsakankanin double quote ɗin za su rubuta sunan application ɗin da suke nema. Okay, sai su danna enter. Alright, so anan za ku ga nan ta bani Tamus app, ga wani application ɗin nan Tamus APK, duk ga Tamus application ɗin nan kuna gani ga su nan. Idan suna neman wani application na hacking ɗin Facebook, to a nan wajen za su rubuta Facebook. Kun fahimta? Gashi nan Facebook, sai su danna enter. Amma sai sun sa hacking, saboda in ka sa iya Facebook ɗin za ta baka Facebook APK kamar yacce kawai ta bamu nan. Kun fahimta? So za su iya sa Facebook hacking haka. Kun fahimta? Sai su danna enter. So za ku ga Google ba su bamu wannan bayanan ba. So in akwai wani application wanda yake da suna Facebook hacking, direct Google za su bamu shi haka da sauransu. Okay, so Allah ya taimaka.